na tara a yau da safen nan na tax ɗin da na yi da news ɗin da na yi musu a kullum daily za ka iya samun kullum 500. So ga referral ɗin da na yi ga wanda ya yi upgrading mutum ɗaya na referral balance naira 200 duk mutum da in yi upgrading za ka samu naira 200. So ga gurin tax ni na riga na yi tax ɗin shi yasa za ka ga gurin ba komai a gurin. So ga gurin news ɗin nan gaba ɗaya gurin nan sai ka ƙarar da shi. Shi ne in kana so ka tara kuɗi da yawa. Ni yanzu na fara tun daga kan 1, 2, 3, 4, 5 duk na gama da su yanzu ina kan na 13 ne ina da akan na 13 ne. Bara mu gani. Nawa gashi nan kan na 13 zan zo ne musu comment ɗin kawai comment ɗin da za ka yi musu su dinga biyan ka shine gashi nan kawai da ka zo ƙasan nan sai ka sa OK ma shi ke nan yanzu za ku ga kuɗi na sun ƙaru. Bari na gwada yin guda biyu gashi nan successfully sai ka fito ka sake shiga wani ka yi ka sake shiga gashi nan na sake yin comment gashi nan a sama yana samun successful. Bari na dawo nan dashboard ɗina ku ga za ku ga kuɗin na ya ƙaru wannan comment ɗin da ne yanzu ga referral nan na ƙara samun mutane biyu sun yi upgrade. So abun gaskiya legit ne wannan da ka sa 700 za ka yi upgrade gashi nan. So a jiya suna ba da dama a yi withdraw naira 100 kafin ka yi upgrade. So yau sun yi update dai kawai in dai ba ka sa 700 ba za ka yi upgrade ɗin ba gashi nan. Allah ya taimaka.